Sashin Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu saurare fatan mun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa harin Isra'ila ya kashe shugaban sashin bayar da kulawa na musamman na asibitin Gaza. A Najeriya, hukumar alhazan ƙasar ta mayar wa alhazan Najeriya naira biliyan 5.3 saboda rashin kulawa da aikin hajji. Har yau a Najeriya kwale-kwale ɗauke da fasinjoji 200 ta kife a jihar Neja. To shirin ya ƙunshi waɗannan rahotanni da ma wasu, amma bari mu fara da labaran duniya. Sunana Yusra Ridwan. Salon yadda kafar yada labarai ta BBC Hausa ke gudanar da shirinta na safe da kuma shirinta na hantsi kenan.